Assalamu alaikum dan uwa, barkanmu da sake haduwa da kai a cikin wannan bidiyo namu. Insha Allah a yau za mu nuna maku yanda wata hanya wadda za ku sauƙaƙe editing naku a wayar iPhone. Mutane da yawa sun iya editing a wayar iPhone, amma wannan hanya za ta kawo muku sauƙi yanda za ku iya yin editing hotuna guda 100 a lokaci guda ba tare da ma wani ɓata lokaci ba. Kuma za mu nuna maku yadda ake amfani da wani application wanda shi ma yana da matuƙar kyau sosai wajen editing. Zai ƙara ma hoton ku kyau sosai, musamman masu wayar iPhone. A gurguje ba tare da ɓata lokaci ba mu shiga cikin bidiyon. Amma in wannan ne zuwan ka wannan channel ɗin na farko, dan Allah ka danna mana alamar subscribe kuma ka danna alamar ƙararrawa, hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Da farko in kai hotunanka kana so za ka yi masu editing, suna da yawa kuma kana so za ka yi masu editing a lokaci guda, ko da ma misali kana da wani editing wanda kai da iPhone din kuma yana burge ka editing din, to akwai yanda za ka yi. Za mu nuna maka yanda za ka ɗauko wannan editing din direct ka ɗora a wannan hoton da kai sabo. Mu shiga mu fara aiki. Yawa, da farko gashi ka shigo cikin yawa. To daman za mu fara da wannan hoton. Yanzu misali kun ga wannan hoton ba ita za ka yi editing ya shi, to amma mu ba wannan zami ba. Already dama muna da editing din da muka riga muka dauka, kawai za mu test na asa. Misali gashi nan inda aka rubuta editing, inda aka rubuta test editing, to za mu danna shi. Gashi mun danna, kun ga hoton har ya canza ya ɗauki editing ɗin. To in hoto 100 ne haka za ka dinga bi kana danna. Gashi nan in hoto 100 ne, ya kun gani wanda ya kyau. Akwai nan kuma za ku yi remove, kun cire misali ba ku bukata ke yawa. Kuma ake copy editing ɗin shine gashi nan, tunda wannan already da editing a jikinsa za mu danna nan. Gashi nan copy editing mun danna, to sai mu tafi hoton da muke so mu dora ma. Gashi kawai sai mu dora akai. Gashi nan ya hau. Da fatan kun fuskanci bayanin. To sai hanya kuma ta biyu da zan nuna muku. Duk mai amfani da wayar iPhone ya kamata ya dinga amfani da wannan application din. Ba karamin sa hoto ya kyau yake ba sosai. Sai za mu shiga cikin yawa. Gashi nan sunan application din namu Lightroom. Yana da kyau ka je ka ɗauko shi, yana ƙara wa kyau hoto sosai. Ina gaya maka ɗan uwa. Yawa, da farko misali wannan hoton gashi kun ga ba editing a cikinsa. Yawa, to Lightroom sunan application din. Za ku je cikin Play Store, in iPhone kake riga za ka shiga cikin App Store ka rubuta Lightroom. Yawa, misali yanzu ga wannan hoton akwai dan matsalar network. Yawa, gashi ya buɗe. To yanzu muna so mu ɗauki wannan editing ɗin gabaki ɗaya mu ɗora ma wani sabon hoton namu. Bari ku gani. Yawa, za mu danna wancan alamun mai ɗigo-ɗigo guda 3 a sama, sai mu danna copy setting ɗin nan. Yawa, bacin mun danna copy setting gashi nan, sai mu ciccike wa'annan abubuwan. Wannan gashi in kana so a yanke bidiyon ya zama saiti daidai da yanda wanda kai copy din, sai ka cike nan wajen. Kuma baka bukata ka cire, ni yanzu bana bukata gaskiya. To gashi already yanzu na yi copy. To wannan hoton shi nake so zan dora ma wannan copy din. Kaga gashi na copy, kun ga yanda ya ƙara kyau sosai ya fita. Ina baka shawara dan uwa, indai kana riƙe wa iPhone ko Android, ka ɗauko wannan Lightroom ɗin, za ka ji daɗin sa, yana da matuƙar amfani sosai. Yawa, ga wannan ma wanda yanda yake editing ɗin yana fita sosai, yana ƙara ma hoto kyau sosai. Yawa, yanzu ma bari ku ga nan da zan je in ɗauko wani hoton ne a cikin file ɗina. Misali yawa, ga wannan bari mu yi mai editing.
gashi ya zo. Yawa kun gani? To bari mu ɗora masa. Kun ga yadda ya gyara sa ya fita sosai. Dan uwa za ka ji daɗin wannan application. Kun gansa sunansa Lightroom. Gashi nan inda na ɗora wannan abun nan. Ka ɗauko sa dan uwa inda kana riƙe waya iPhone ko Android za ka ji daɗin wannan bidiyon. Dan Allah ku danna mana subscribe, ku danna like, hakan yana ƙara mana ƙwarin gwiwa domin mu sake yi maku wani bidiyon. Na gode.